Manufa muka tattara mu ɗaya muka yi wa maza muka nido manufa don mazan tsintsiya ɗaya mu duka mun kan manufa. Nuwar Eminuwa, Salibi Haruna, da Faruku Eminuwa, Shamsu Alale, Anas Ibrahim, da Alisho a ciki da Annur H Abnur. Manufar mu guda a guri ɗaya. Kan manufar mu za mu zauna mu kamanta gaskiya. Ra'ayin mu za mu damke a kira mu tsintsiya. Kan manufar mu za mu zauna mu kamanta gaskiya. Ra'ayin mu za mu damke a kira mu tsintsiya. Kan manufar mu za mu zauna mu kamanta gaskiya. Ra'ayin mu za mu damke a kira mu tsintsiya. Mu dunkule kuma mu jure a kira mu tsintsiya. Mai tausayi ga wanda ya ce zai nesa da gida, za ya yi tuntuɓe da sarfe sanadi na gargada. Tashi mu tabbatar da tsafta don mu karkaɗe guda, don daga kwaikwayon bature aka fara murniya. Kan manufar mu za mu zauna mu kamanta gaskiya. Ra'ayin mu za mu damke a kira mu tsintsiya. Saboda sun kaɗa gana ka karkata kiɗan wani, sun yaudare mini da nasu suka ba mu gwangwani. Bisa da bi Haruna na san haka da kaman gani, ni tambayar da zan hakan ne muka yi da gaskiya. Kan manufar mu za mu zauna mu kamanta gaskiya. Ra'ayin mu za mu damke a kira mu tsintsiya. San zuciya da kwaɗayi ne duka suka ja mana, mu magana ko ba a duban nazari da yan mana. Farko yan kino zafin hankali a dandana, gudun na bida gyara baya za mu waiwaya. Me zaki ce da mu zuwaira ba